mafi girma cikar anbiya biyayye. Farin Allah da kai zan fara mai muna agaji, ƙara min lamunin ka da shirya kar ya zama magaji. Kai kake yanda duka ga dama za ya zama banaji, akan yaban shugaba mafificin dukan anbiya biyayye. Salatuka kai ta yi adadin da ba zai iya faɗar su ba, ga shugaban talikai wannan da ba kai yi tamkar shi ba. Sa'alihi na yi bidara ka Allah da ban kai ka ba, a ta sahabbansa masu Abubakari da yan hudu ga su alaye. Daga Ahmad na yi gamo da katar da rabon da ban zace shi ba, ita duka mamaye duka babu ta inda ban ganka ba. Barhama na durkusa na san ba zan dago haka ba, Maulaya Abdul Wahab samun ka da shi nake gane fili da boye. Sallama gunka ya azali abadi mijin kofura, aminci ga wanda ragu ya bai sabo a kogon dira. Ka amsa na ci ka ko zan kare ya aba zahara, ina ka ce kayi mai ingane kar na zama a dubu biyayye. Zuciyata ta nai mini ciwo ban fahimce ta ba, da na yi bidar magani ya guje ni ba za na tanto shi ba. Ashe da cutar akwaba halitta ta yana ci gaba, da hali da ciwo na so na haka muku bar ni tun da na zama maye. Lahira ta ya zan je banta na jin lahaba, bayan sani ban da shi kun san bance da ku ɗalaba. Sallah da yin azumi ban san yaya a karɓe su ba, ni dai kawai annabi ka iya mini so yana zuciya biyayye. Na ji na sallama ko zan mutu so kurum zanayi, idan ka kalle ni dan wahala ra'ayin ka kai ma kai. Ai rabon wani ba ya sama ubuga da mai laulayi, sai shugaba dole ne ka take sanin ka to kai da shi ba sauye.
su jazabtu sai na falla. Kullum idan na tuno matsayin shi na kan ji na rangwada. Ban san yaya haka ba da rawar maso yana bayyana a boye. Allah idan na faɗa zan ƙara lahira na sane. Komai a ranar ana yi don a fahimci girmansa ne. Idan ka je babu shi ka gane ashe faɗin haka ne. In kai musu ka fada tafiyar mu ta dole sai ta tafi ka ji sauye. Kowa ya so mu don ku ya kaso mu aya mijin Aisha. Inda ya ki mu don ku aka ki mu gaban ruwa dan da sha. Dan ambato naka ne girgije ka tsare ni aikin Aisha. Da ka tsaye da ni a aikin komai wahala na kai da kama.